Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa, mutane kimanin 20 ne suka mutu a zanga-zangar Kano a rana ta uku da ake gudanarwa sakamakon gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya saka kafiyu wanda kuma 'yan zanga-zangar suka karya maganar shi sakamakon sun fito. Hakan ya jawo suka yi artabu da ma'aikata har ta kai da an rasa rayuka daga fara zanga-zanga zuwa rana ita yau uku ga zanga-zangar da ake gudanarwa a Najeriya domin samun sauƙi. To amma masu kallo da masu sauraro kafin mu shiga cikin bidiyon fa, muna ga mai roƙonku da idan wannan ya kasance shigowarku ta farko, a daure a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu a koda yaushe. Muna godiya. To kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa, gwamnan jihar Kano ya fito ya yi magana a kan wannan hali da jihar tashi ta Kano take ciki, inda ya bayyana cewa yana ba wa 'yan zanga-zanga haƙuri a kan su daina fitowa wannan abu, inda kuma a ƙarshen jawabin nasa ya ƙara da cewa yana buƙatar duk wani ɗan jihar Kano ko kuma wanda yake kishin jihar ya daina fitowa zanga-zanga, a haɗa wata ƙungiya wanda a naɗa kuma wani jagora wanda zai zo har gidan gwamnatin ya kawo mai komai a rubuce sannan kuma ya mai ƙarin bayani. Wannan dai shi ne jawabin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a kan abin da zai kawo ƙarshen wannan zanga-zanga da kuma rasa rayuka da ake yi a kanon daban. To haka zalika ma dai a yau uku ga zanga-zanga a jihar Abuja, Lagos, Ibadan da Jos, zanga-zangar ta rikice domin har ta ɗau zafi wanda har matasa sun fara artabu da jami'an tsaro, wanda lamarin dai ya kai za mu iya cewa an yi matuƙar rasa rayuka a ƙasa Najeriya a kwanaki ukun da aka yi ana gudanar da zanga-zanga. Haka zalika a ta daga gefe har yanzu dai shugaban ƙasar Najeriya ɗin Asuwaju Bola Ahmed Tinubu bai fito ya yi magana a kan halin da ƙasar take ciki ba da kuma yadda zanga-zangar take ci gaba da afkuwa, amma dai ko kaɗan bai fito ya yi magana ba, wanda a yanzu haka mutane suka fara cewar juyin mulki a Najeriya shi ne mafita sannan kuma shi ne zai kawo sauƙin rayuwa. Wannan shi ne dai furucin da al'umma suke yi a kan ƙin fitowar shugaba Tinubu ya yi magana, wannan shi ne fatan kuma da mutane suke yi masa. To haka zalika ma dai lamarin bai tsaya a ta daga iya nan ba, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara shi ma dai ya ga ta kansa a zanga-zangar da aka gudanar a Kano, domin kuwa shi ma dai an ƙona ofishinsa na 1313 wanda ya yi kira zuwa ga shugaba Tinubu a kan dan Allah ya fito ya magana, domin kuwa ƙasa Najeriya ta rikice, domin a yanzu haka ma dai ana ta kashe-kashe da ƙone-ƙone a jihar Lagos da dai sauran wasu jihohin waɗanda aka sa kafiyu amma suka ƙi hannuwa, waɗanda suke fitowa hakan yake jawo a yi artabu da ma'aikata wanda a kashe ma'aikatan sannan kuma a kashe 'yan zanga-zangar. Haka zalika ma'aikatan dai suna ci gaba da kama 'yan zanga-zanga, wanda a yanzu haka da muke yaɗa muku wannan rahoto fa an kama 'yan zanga-zanga da yawa waɗanda yawansu ya kai kimanin 123 kenan. To dai Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasar tamu ta Najeriya da kuma ita jihar Kano. Amin summa amin. A nan na kawo ƙarshen wannan bidiyo, muna godiya.